wannan titibirin da ya guje wa muƙabala ya gudu wai ya tafi Jos ya je neman haɗin kai da arnan Jos shashasha a ashasha ane maka dariya baka sani ba wai yanzu mutanen Jos zaka je ka cewa wai musulmi ne suke faɗa da arnan Jos ai ko arnan Jos ya san ƙarya ne ka ce wai musulmai ne suke takalarsa da faɗa ko arnan Jos ya san in dai zai wa kansa adalci wallahi ya san ƙarya ne fitinar Jos ba musulmai bane suke haɗa ta wa ke haɗa ta arnan Jos ne abin da zai tabbatar maka da haka lokacin mulkin Obasanjo ba sai da ya cire gwamnan Jos Joshua Dariya ba ya sa state of emergency Obasanjo menene Kirista ne gwamnan nasu na lokacin menene Kirista ne amma Obasanjo ya ga barnar da suke wa musulmai ya aje maganar addinancin ya kawo doka da oda ya cire gwamnan su amma yau zaka je ka ce wai musulmai ne wai suke saboda wai a shakarcin sama wai ai da musulmai da arna wai lafiya ake zaune wajen 80s 70s wai sai da 80s 70s yana nufin wai sai da izala ta zo kifi na ganin ka mai jar koma in ka isa ka haifu ka fito ka ce mai tatsi ne ba dan ta'adda bane mun san dai duk munafurcin ka aqidar ka ɗaya da mai tatsi ne to mai tatsi ne dan ta'adda ne ko ba dan ta'adda bane mu ji amsar daga bakin ka gwamnatin Najeriya ta yi declaring din mai tatsi ne a matsayin me dan ta'adda kai kuma daga ungiyarsa ka fito kuma har boyewa kuke ba kwa so a yi me ai maganar mai tatsi ne ba kwa so a tuna ɗaya daga cikin ku yace duk wanda yake zagin mai tatsi ne a cikin ku dan uba ne ba dan uwa ba ku abin da kuke cewa mai tatsina ma zaluntarsa aka yi tantirin dan ta'adda kuma ka ba mu labari mai tatsina dan izala ne da'awar izala mai tatsina yazo da ita da'awar me qur'ani zalla da'awar qur'ani zalla ita mai tatsina yazo da ita kuma ga yamun mutanen da mai tatsina bai kashe ba a yakin mai tatsina waye ba a kashe ba a Kano an kashe musulmi an kashe arna kowa amma saboda ka raina wa mutane hankali ka san ɗaukakan biri yana sama tsuliyarsa tana buɗewa ana kallo ane masa dariya bai sani ba amma wannan tsofaffin da suke zaune kiristocin a gaban ka dariya suke maka in dai akan kes ɗin Jos ne nan Gwanin Gora hanyar da in ka bar Kaduna zaka tafi Abuja ba wani gari bane ana ce da shi Gwanin Gora me ake yi wa mutane a wajen idan arnan suka ga dama kawai za su fito su tare hanya su ta yanka mutane sojoji sai da suka dira musu a lokacin Obasanjo sun kashe soja sai da aka je aka maganin su a lokacin mulkin Malam Nasiru ɗan Rufa'i ya je garin bayan sun yi ta'addanci ya rantse yace wallahi in suka sake yi sai ya tashi garin tun daga lokacin ba su sake ba musulmai ne suke wannan ɗan izala ne suke wannan saboda ka raina wa mutane hankali saboda kawai ka ɗauke hankalin mutane daga muƙabala wai gwamnatin Katsina ba za a yi muƙabalan nan bane a yi muƙabalan nan ya sake samun ƙarfi in ya isa ya ci gaba da wa'azin amma raina hankalin mutane yake yana ta tsalle-tsalle wai har ya shiga Jos a'a wannan aiki a Najeriya ba komai bane neman arna ne su zo su taya shi a ce ai mai zaman lafiya ne kar ai muƙabala da shi wallahi duk zillan-zillanka in ka kai tarwada muna kallon ka ba wai Jos zaka je ba wallahi in sama ta bakwai zaka je ba za ka taɓa ruɗan mu ba mu dai muna nan muna jiran muƙabala in ka haifu me na gudun muƙabalan nan ne dan Allah fa amma bai taki gaskiya bane wallahi cikin ruwan sanyi na rantse muku da Allah yanzu ya fi son a ce ƴan sanda su kama shi ya kwana a sel akan mu haɗu da shi a filin muƙabala wallahi saboda mai kwangilar da ruɗin mutanen da ake da komai wallahi da an zauna muƙabala magana ta ƙare kuma abin da yasa muke sako gwamnati a ciki ba neman taimakon gwamnati muke ba saboda mun san in ba gwamnatin ce ta taso shi ba zai ba duk wani makaryaci da ahli sunna suka ce zo ni muƙabala baya zuwa sai gwamnati ta yi masa tara-tara ta taro mana shi amfanin da gwamnati kawai za ta yi mana kenan ba ma buƙatar mai girma gwamnan Katsina ya ja mana aya ko ya ja mana hadisi mu dai kawai ya sa a tare mana shi kai ya gudu shikenan
da haka ya ɗan uwa masu albarka mu sani addinin mu yana da ka'ida kuma wannan shine addinin komai a ce maka ga yadda za ka yi ga yadda ba za ka yi ba wannan shine addini idan ya zama duk abin da zuciyarka ta yi garaya maka shi kake yi to ba addini kake ba me kake yi san zuciya kake yi in ya zama biki ai maka kai to ba addini ba kenan ya zama biki shine Allah yake afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila baka ganin wanda ya shi addini a wajensa san zuciyarsa ne in abu yayi masa arai zai yi in bai masa ba zai ba to addinin Allah ba haka bane ba da yawan abin da zaka ce kana so kai Allah ya ce ba haka nake so ba in dai kai mai addinin ne na gaskiya sai ka bar naka ka bi na Allah da yawa abin da kai kake ganin daidai ne a wajen Allah ba daidai bane da yawa abin da kake ganin ba daidai bane a wajen Allah shine daidai wannan shine addini da haka ya ku abokan zaman mu wanda ba musulmai ba da yan bid'a kar ku ga muna cewa kaza ayi kaza kar ayi bayin kanmu bane addinin kenan domin wannan ka'idar yan bid'a ma suna amfani da ita ai suwana ba sa fada da mu akan maulidi da haka muna tare da su kai kawai saboda ba ai fada da kai akan maulidi ba shikenan kowace shiriri ta ma kana tare da ita to ya zama ba addini kake ba biki kake yi kamar shehun da yace ne to ai abin da yasa muka ce gwanda a zabi kafiri akan dan izala shi dan izala bai ma san shehu shi kafiri bai ma san shehu tijjani ba bare ya zage shi to amma kuma kafiri ya san Allah ya zage shi kai a wajenka da a zagi Allah da a zagi shehu tijjani gwanda a zagi Allah zaka iya abokantaka da mai zagin Allah amma ba za ka yi abokantaka da mai zagin shehu tijjani ba wai a dauka in ma an zagi shehu tijjani aka zage shi aka ce masa me aka ce masa kawai ta akai kaza da shehu tijjani yace ina aya ina hadisi kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin wannan fa shikenan laifin mu wannan ba shine addini ba mu gane addini daban biki daban san zuciya daban shi addini ba biki bane addini ba san zuciya bane addini Allah ya ce ne annabi ya ce shikenan magana ta kare in Allah ya wai abincin kirsimetin nan ta wani abu da masu magana suke cewa wato shi kiɗa ko malam baya cewa ba daɗi sai dai ce me ba kyau to wai abincin kirsimetin nan inda san zuciya ne wai ba zai so ya buga ba to amma aya ta hana sai a haƙura ko ba haka ba kuma bin Allah maganin wayo Allah bin Allah maganin wayo Allah Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik